Wata shida, sashi na biyar, episode 1. Masu sauraro a yanzu haka dai sai ku gyara zama tsab da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Don jin mu ɗauke da zazzafan sanarwar wacce muke tafa da ita a yanzu haka game da zazzafan shirin fim ɗin na wata shida. Wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa tabbas bayan Hama ta dawo birni, daga ƙarshe dai ta addabi kawu na kowa. Haka zalika kuma ta addabi Ɗahiru, kasancewar irin yadda ta tabbatar musu da cewa ita fa ba irin Zaran birni ba ce, wanda a yanzu haka dai babu shakka mutane da dama sun yi tunanin cewa ita ce fa Zaran birni, sai dai amma daga ƙarshe sun ga irin rashin jin da take amfani da shi da kuma irin yadda ta mari kawu na kowa. Hakan ya tabbatar da cewa wannan ba ɗabi'ar Zara ba ce, kuma sannan Zara ba za ta taɓa aiwatar da wannan al'amari ba. Daga ƙarshe dai za ku ji cewa kawun Zara ya so ya kori Hama daga kamfaninsa wanda take aiki, sai dai amma Dahiru ya bayyana masa cewa ita fa haka halinta yake saboda a gabansa komai ya faru, kuma sannan ya ƙara masa da cewa tabbas sai an yi haƙuri da ita kafin ta waye. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama tsab da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da zazzafan rahoton wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji irin yadda take kayawa a cikin shirin fim ɗin na wata shida. Sai dai amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun sharhinmu da kuma zafafan labaranmu waɗanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora. Daga ƙarshe dai za ku ji cewa a lokacin da Adil ya je ƙauye don ganin irin halin da Hama take ciki, sannan ya kuma jawo hankalinta don ganin cewa ta dawo birni da zama wajen ganin irin yadda take da ƙoƙari a wajen gudanar da karatunta. Hakan ya sa Adil ya tabbatar wa da kawun Zara cewa tabbas ya ga wani babban al'amari, sai dai amma ya fa gasa ganewa wannan wani irin lamari ne, kuma hakan ne ya sa kawun Zara ya tabbatar da cewa tabbas za a ɗauke ta aiki a kamfaninsa, sai ga shi daga ƙarshe ta addabe shi, wanda hakan ya matuƙar bashi mamaki kasancewar irin yadda ya zo yana yi mata faɗa tana masa shautin kuma tana ɗaga masa murya. Hakan ya sa ya ɗaga hannu ya mare ta, sannan ita ma a lokacin ta ɗaga hannu ta rama marin da ya mata, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas Hama ba ta ɗaukar raini, kuma sannan tabbas bata san wane ne kawu na kowa ba. Daga ƙarshe dai za ku ji cewa tabbas kawun Zara ya yanke shawarar a maida Hama ƙauyensu don ganin cewa ta ci gaba da rayuwarta a can, wanda daga ƙarshe dai labari ya fita a lokacin da aka bayyana cewa tabbas rumbun da aka ƙona Hama ce nan ta ƙona shi, kuma sannan ta haɗa kai ne da mutanen garin waɗanda suke jin tsoronta don ganin cewa ta ci gaba da gudanar da duk abin da ta ga dama a cikin ƙauyen. Babu shakka za ku ji cewa dai a yanzu haka fa akwai gagarumar cakwakiya a cikin shahararren shirin fim ɗin na wata shida, kasancewar irin yadda Shatu ta samu Zara ta bayyana mata cewa an samu kwafinta, kuma sannan tana nan tana aiwatar da wani abubuwa waɗanda ba su kamata ba, wanda daga bisani dai za ku ji cewa tabbas ta bayyana mata dukkanin irin abubuwan da Shatu ta aikata wa kawu na kowa. Da ƙarshe dai za ku ji cewa tabbas Zara ta fusata, kuma daga bisani ta samu Shatu sun tattauna da ita akan yadda za su bullo wa al'amarin, tare da ƙara bayyana cewa duk abin da ya faru laifin Ɗahir ne, kuma shi ya jefa su a cikin wannan masifar, wanda a yanzu haka dai babu shakka mutane da dama sun san cewa Ɗahir fa ya ɓoye sirrinsa ne, kuma sannan ya rufe komai ne wajen ganin irin yadda ya ƙi bayyana wa Zara asalin shi wane ne. Daga ƙarshe dai bayan asirinsa ya tonu, tabbas kawun Zara da kuma mahaifinsa sun haɗa baki ne don ganin cewa sun yi haɗaka ta kamfani don su ci gaba da gudanar da ayyukansu, sai dai amma Zara san ko kaɗan da biyu ta je Kaduna don ganin irin yadda kawun nata zai gudanar da aikinsa a kamfaninsa, kuma sannan ta ga wani irin haɗaka ake shirin haɗawa tsakaninta da mahaifin Ɗahiru. Tabbas masu sauraro me za ku iya cewa dangane da zazzafan shirin fim ɗin na wata shida, kuma sannan idan har shirin fim ɗin yana burge ku, me za ku iya cewa dangane da irin yadda shirin fim ɗin ke ƙara nishaɗantar da masu kallonsa da kuma ƙayatar da masu sauraro, wanda a yanzu haka dai za mu so mu ji ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV. Mu dai a yanzu haka muka kawo muku ƙarshen wannan zazzafan sharhin akan shahararren shirin fim ɗin na wata shida, sannan muna mai ƙara tunatar muku kada ku manta idan har wannan ya zama na shine ziyartar taku ta farko, ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana subscribing din da kararrawa, domin ta haka ne za ku dinga samun labaran namu kai tsaye waɗanda za mu ke ci gaba da kawo muku da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da mu da ku a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV, wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji mu dauke da zazzafar sanarwa a nan gaba dangane da shirin fim din na wata shida da kuma irin tsawon lokacin da ya dauka, bayan kasancewar irin yadda masoya kallon shirin fim din da dama ke ta ƙara tambayar shin wai sai yaushe za a dawo haska shirin fim din na wata shida sashi na 5
episode 1 ɗin. Mun gode da kasancewa da mu da kuke a kodayaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV.